Assalamu alaikum en family na Nigeria. Hey. Kun gane ta ko kuna hadin no mulkin Baba Tchiani mulkin soja ai bakin mulki na su warawulla suka sowa waje warawulla mun bar muku ku Baba Tununu tunda warawulla kuka so mun bar muku Baba Tununu la fami yayi ce ku Nijar muna turo soja mu miliyoyi soja gare mu tuzo su cikin minti 5 an rushe Nijar sai ku ce lokacin da an ka sako Allah ya sako yan abun nan can maka ya rushe arnan nan da za su towa wai su rushe ka ba kwaza Allah da nashi ko Allahu akbar wallahi mutane sun mance Allah bai kwana kwaza irin kuna masu saka tatusa suna kwana Lavami mu dai muna roƙon mai uwan mu Najeriya Allah ya ka musu sauƙin harkoki insha Allah Baba Tchiani a ci gaba da aiki cikin wata 7 ka bada mamaki na rance sosai kowane gari suna kaka gani su da Premier Minister Lamine Zen aiki dai suka buga tukuru babu zama na rantsi da Allah sun canza Niger ne kak an so kayan yakuna ana ta yaba mutane an goro ga suna ana ta si ba dan da yawa an sai kaya amma ba mu taba ganin su ba cikin rayuwar mu an lunkume miliyari an sa banki an tura France Lavami mutum mai sallah kanan ga dariya ta kara kashe mu. Mamance kai je vous love je vous t'aime je vous